duk sanda Niger, Mali, Burkina, Cote d'Ivoire, Senegal, ina kamar Chadi, Central Africa, wannan demokuraɗiyyar Congo da ire-irensu, idan da Gabon da Equatorial Guinea da ma sauransu, duk sanda aka kawo musu hari, Faransa muna da yarjejeniyar soja da ita, za ta ɗauko sojojinta ta zo da makaman da mu banmu da su, tun da banmu da ƙarfin makamai, amma mun yi yarjejeniya ba sai mun sayi wasu kalan makamai ba, yasa in za mu sayi makamai ma an ta lokacin sai ta diba ta yarda, saboda ni ba buƙatar ma mu sayi makamai tun da muna da buƙatun kuɗi. Idan an taɓa Nijar, wani ɗan tawaye ya halbi ɗan Nijar, dole Faransa ta kawo sojanta ta nemo ɗan tawayen nan ta kashe shi. Sun cika wani alƙawari. An taɓa Chad ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Central Africa ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burundi, Rwanda ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burundi da Rwanda ko ba su ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burkina ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Mali? Sun ba ta kariya? Duk ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe cikin Afirka akwai wannan alƙawarin a rubuce a aje, ba za su bari ba a yaƙe mu, ba za su bari ba a ci mana mutunci, sun tsara alƙawarin. Kaifa wa in yadharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma. Allah ce ba sa tsare duk wata dangantaka da rijiniya, hauka ne kuke. Yurduna kun bi afwahihim, kawai suna muku daɗin baki ne, zami. Allah ce dan ku yarda ku shake, ku ba su amana, za mu gina muku tattalin arziki, za mu kawo muku zaman lafiya. In suka ce za su ka arziki, to talauci za su ka kishi arzikin. Idan suka ce za su kawo muku zaman lafiya, to za su kawo muku haɗa ne. Idan suka ce za su kawo muku ilimi, jahilkar da ku za su yi. Idan suka ce za su sama muku abinci, yunwa za su kawo muku. Yurduna kun bi afwahi, suna muku daɗin baki ne da bakinsu, suna muku dantaka. Wa akasruhum fasiqun, mafi yawan su da kake cikin su da kake gani, ɗaya ne cikin 10,000 zaka cirewa, waɗannan 9,999 duk ƴan iska ne, marasa amana, marasa mutunci, ba su da alƙawari. Da iyayensu da kakanninsu har na gaba da za a yi ba za su yi alƙawari ba. An gane ko ishtaru bi ayatin lahi samanan qalila, ba wai ku banza da banza ba mutane ƴan uwansu. Allah ma da ya halicce su ya musu inda za su zamna, ayoyin da annabawansu suka zo musu da shi, suka musanya ayoyin, suka karɓi duniya, suka zagi annabawan, suka zagi Allah. Annabawan yaran su ne, jinsin su ne, su suka ciro su daga kangin bauta, suka maida su yantattu, suka sama musu arziki, amma suka kashe waɗannan annabawa, suka kori wasu. Fasaddu an sabilillah, suka zama to kullun suna yakar mutane daga addinin annabi Musa ma da annabi Isa. Ku ne za su zo su muku wannan? Allah ce innahum sa'a ma kanu ya'malu. Waɗannan ma abinda suke aikatawa yayi muni. La yarqabuna fi mu'minin illa wala dhimma, ba sa tsare ma mu'mini wani a yarjejeniya ko alƙawari. Wa ulaika, Allah ce kaga irin waɗannan humul mu'taduna, su ne ƴan ta'adda. Babu sanda za ku yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya sai in musulunta suka yi, wanda ya musulunta ya zama dan uwanku. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi dini. In sun tuba sun musulunta ne suka zama yan uwanku, amma suna arnan su, yan demokuraɗiyya, yan rajin ruwaɗi, yan rajin auren jinsi, yan bankin duniya, yan kaza, kuma waɗannan mutanen ku ce wai sun tumbe su, sai ke cewa wa waddu law takfurun. Allah ce wa waddu law takfurun, burin da suke yi ina ma da za ku kafirta. Sai Allah ke cewa lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah. Ba na cikin ku idan ba a addinin Allah kuka haddasu ba, aihuwarsu ba za ta sa ku samu shiga a wurin Allah ba. Ba ta da amfani yawmal qiyama. Abinda ma bai faru yawmal qiyamati yafsulu bainakum, ranar kiyama za a raba tsakankaninku, su kafiran a kai su wuta, mu'minan a kai su aljanna. Za ga yan gari guda, yan gida guda, fami guda, wa da kane, ɗa da uba, mata da miji. Idan aka zo ba a cewa ina wani, ina mataka, ina ƴaƴanka, la ina wani, he ka zo ni kai kaza, aikinka ya cancanta a ce to je ka aljanna. Ina wance matar wani,
in ta zo to me kika yi ba ni mijin ke ba kaza nayi in an duba ya cancanta aljanna ce to tahi aljanna idan ta je in tahi ka aiki aka baka aljanna hawa na 6 kai aka baka na 3 ba kun shiga da aljanna ba to yanzu tausayi da rahama irin ta yan aljanna da aljanna kuke sai ta buƙaci ganin mijinta tunda mijinta ne sai Allah ce to shi bai da darajar ya je hawa na 6 aikin shi bai kai ba amma tunda matar shi tana da wannan muƙamin yanzu kallabi ya rinjayi hula shi a mai promotion ya koma hawa na 6 ba dan shi ba saboda hajiya da ta yi shi imani kun gane nan promotion aka mishi ita ma haka in ta samu ba ta samu mai girma ba ɗan ta samu aljanna ta samu ko sai a mata promotion ta tar da mijinta amma ta mishi wulakanci ba abinda kuma zai faru da haka ba abinda zai amfanin ku na wato dangantakar ku ta ƴan uwantaka ba za ta amfani ku ba inda Allahi wurin Allah idan arada Allahu bikum su'an idan masu gewayen kauciya ta suke waiwan baban shi ne kanan baban shi ne a kanan ubawa ne uba ne wan ubawa ne uba ne idan da a matsayin annabawa akwai annabin da zai ga kanan uban cikin halaka kyale shi kai in ka gana ka kanan uban cikin yunwa kana da kuɗi ka bashi abinci ko baka bashi idan ka bashi idan baka bashi ba ka bar shi a cikin yunwa me za a rika ce maka lalatacce ko to kai ma kanka nan ana iya cewa baka kyauta ba ina ga annaba Allah ashe abin da kaga ya sa annabi ya bar kanan uban shi ko wan uban shi a cikin azaba annabin nan abin ya fi karhin shi shi sanya gaba daya nasoshin shari'a da su yi magana akan iyayen kowane annabawa ba sai iyayen annabawa biyu Qur'ani ya yi magana akan uban annabi Ibrahim ya mana magana akan uban annabi Musa ya mana magana akan uban annabi Nuhu ya mana magana akan uban ko mahaifinka sai kai annabi ne mahaifin ba zai zama dan aljanna ba sai ya buɗa domin ga wani mahaifi wanda shine mahaifin ƴan Makka dukansu annabi Ibrahim duk mutanen Makka sun غار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه za mu tar da wurin ka gane ko فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم kaga abinda Allah ya faɗa ko to za in kai nazari dan me aka bada labarin uban annabi Ibrahim amma sauran annabawa ba a faɗi ba makoma iyayensu sun yi imani ba su yi ba imani sun tarda su da rai ba su tarda su da rai ba ba mu da wannan labarin shi kuma annabi Ibrahim sai aka faɗi makoman nashi mahaifa a nan akwai wata karanta da uwar shi da uban shi duka sun rasu yana ne yaro wanda ya mutu a wannan lokacin ya mutu ba a musulunci ba sai dai mutanen wannan lokacin suna da wani tsari da ubangiji ya tsara wanne ne Allah zai musu imtihani menene imtihani jarrabawa a gobe kiyama ba a nan duniya ba mutane uku Allah imtihani yake musu da mutumin da aka aihe shi mahaukaci tun da aka aihe shi ma shi mahaukaci duka sashen wancan to na uku sai mutumin da ya mutu ba tare da ya ga wani annabi ya mishi wa'azi ba shi bai san ba haram bai san ba halak idan ka ce a kai shi aljanna da yayi ita gida ce ta yi ne kake shiga ta to shi bai ga mai ba adam to wani hukunci za a musu a duniya tura masa annaba na ce kar su yi kaza sai suka ki sai suka yi saba mana ta sa suka je wuta wancan kuma biyayya suka ta sa suka je aljanna to ku yanzu idan na ba ku umarni za ku bi suna tambaye ki ne suka yi ko baki ba suka yi su wannan na duniya su ma me ya kai su wuta kiyawa to akwai bambanci tsakanin wannan na lahira da duniya na duniya aiko musu aka yi ba mala'ikan bai zo gawaye wurin annabi annabin ya karda su sakon